da za mu roki jama'a ba mu son abin da zai kawo tashin hankali a ƙasa. Ai to bayan yan biya musu bukata ai bara su fito zanga zanga ba. Mun riga mun san kowane lokaci aka zanga zanga ko zanga zanga za a yi shi domin abin da aka ga yana da kyau ne. Akwai miyagun mutane za su dauki wannan sai su mayar da shi wani abu. A to a sai ka sani kenan. Ba mu san abin da za a kashe mutane. Ba mu san abin da za a jima, ba mu san abin da zai kona. Mun riga kowa ya riga sha wahala. Abin da ya kamata mu zauna mu duba. Kowa ya koma aiki mu tabbatar cewa mu hada kai da gwamnati. In gwamnati ba su yi mu kira su mu gaya musu ga abin da muke so ga abin da muke so. Amma zanga zanga ba shine abin da yake da. Don akwai miyagun da suke jira. Da zaren abun ya fara su za su dauki abun nan kafin ka sanna an fara kashe kashe an fara kone kone sun fara sace sace abun da suke so kenan an fada an fada an jira kuma ba gan komai ba ba wai suna yi bane akwai dan su yan siyasan da muka sani cewa don ba su cikin ba su cikin gwamnati yanzu su sun ga kawa to tunda ba su samu ba komai ya lallace to yanzu kai makai bayani amma dan mene yanzu kake gan za a yi wanda zai kawo hanya ga karshen wannan abu kawai sai da mu ƙara kira ma jama'a cewa wannan ƙasar da Allah ya ba mu mai albarka ne amma in ba mu zauna mu haɗa kai tare mun aiki ba ba zai yi ba to me mafutan kenan ina roƙo muna roƙa cewa mutane su gane cewa gwamnati na iyakacin kokarin da suke yi su tabbatar cewa abubuwa sun koma daidai abun ba kwana ɗaya bane kawai abun zai juya mun san cewa abun nan ya dade amma in duka muka haɗa kai muka tambaye gwamnati na babu shakka cewa za mu samu nasara. Sai kana ganin manyan na yaran su suna ciki ne? Ko da yaran talakokin ne gare suke wannan abu? Ke wannan in ka duba yawancin su yaran su ba su ciki. Duk masu tura waɗannan da sai su boye nasu yaran amma sai su tura yaran takalaka ya je mutu a banza. To shikenan.